yadda kuke ganin wannan bawan Allah shine gwamna Pintiri yace ya daura damaran yaki da duk wanda yace zai ja da shi a kasan nan gabaki daya ba hankura da zan yi ko bayan shekara nawa sai na hukunta su yayin da yace ya ga wasu suna sa masa ido yace tunda abin ya zama haka dole ne a yi barbaram wannan binti